DJ Nasir. I'm the definition of hip hop. DJ Nasir is the definition of the best on the wheel spinning. DJ Nasir, tune into the king of some is the realest. Yeah, I go by the name Dark City the Emperor. And I hang it out and I'm chilling. Big time, man, with the realest. Cause I'm a big star. Picture me rolling with DJ Nasir. Bless. Idan sauti kuke so da nishadi ku zo gurin DJ Nason a Jano Speaker. Na gode. Abin ya burge ni sosai. Ka mun ka ka fito mun kai mina aure baba, kai mina aure.
DJ Napson naka daban ne, naka ba irin nasu bane. Idan sauti kuke so da nishadi ku zo gurin DJ Nason a Janus Speaker. Na gode. Taxi the Emperor and DJ Nasir. Nace DJ Nasir kai gaban su. DJ Nasir ka ci gaba da kiɗa, nace kiɗan bana na DJ Nasir ne ba gariya. DJ Nasir ka iya ka huta, Allah ya maka baiwan kiɗa. Muna tare mu juma tare. Allah ya biya. Shinkafa da wake
Number ɗaya, number biyu, number uku sai DJ Nason. Ci gaba da gashi. Hey yo ladies and gentlemen, sunana Miki Divaba. Ina tare da babban DJ duk duniya, international superstar wowa DJ Nason. Kuma kun san komai. Wannan shi ne da kallo har sai da ta juyo sai ta ce mini kai zo da na zo ko ta ce mini ungo in ta yi mini dariya birge ni take in na shiga damuwa rita ni take ba ta da hayaniya duk inda take aiko aure muka yi sai yadda ta ce yarin ya gangariya kyakkyawa ga taribiya ba taribiya sun ce shake min wuya shakin wuya in kwacin na gagara yarin ya gangariya kyakkyawa ga taribiya ba taribiya sun ce
Emperor and DJ Nasir. Nace DJ Nasir kai gaban su. DJ Nasir ka ci gaba da kiɗa. Nace kiɗan bana na DJ Nasir ne ba ƙarya. DJ Nasir ka iya ka huta, Allah ya maka baiwan kiɗa. Muna tare mu juma tare. Abin ya burge ni sosai.